Aaron Samuel Sally. Adressing boy. Oh, boys. RRS a la fraud. Hip hop police, you're gonna kai. Nene bana kiriki, kasa kasa kai. Lungu hada sa o, yuna hada kai. Bana zoro na fito, zena kama kai. Muna na tugeja, nida abu kai. Yaron zama nine, babu wani kai. Nina ajalinsu, sama biti kai. Kome loka tine, nasa haka kai. Kai kouche, kaji zata pashe. Yo, kwada gasa, mudla she. Yo, kuma nasa, zata pashe. Kache, zakai, se yo she. Ya, bata gara, aduboshi. Hot boys, munza ka bapashi. Babu ka bamuda, munkarishi. Daga jimu, maza, duka si laushi. Yaron zama nine. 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 Ana mashahur, ana mashahur. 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 Ana mashahur ne ko kakiya kasan arab akwai sinsiya shara munye ta bin gaskiya kuma babu wanda sai tankiya lamarin mu ya huce bibiya sai an bace ake jigiya zo ga guri idan ka iya ni bana fulon da ba kafiya dan na huce amin dariya ai hausa ce da sarkakiya dadin ta ne kawai ka sani zafi munye ana shawuya mallan ka bar butun tambaya what was ne sama kai ka sani da mun fito ana san sani Munzo da gaske ne ka sani raro zamani ba magani yaron zamani nine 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 ana mashahur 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 an tsoro wani ka gane waka bukatar sauri ne ko wani son ya zamni ne in kaji nan kaji can mu ne ilimi Allah ya hore girman kai Allah ka cire na yi da zuciya ta harai haske da haske ta waye in ba kai na ci ba mu guri ka faɗa rana gari sauri yan zuciya ta yi yo tsari ka san ni ma ban sauri wasu sun bata gangarari ka gani na sani ban sauri Allah ya kare mai sauri sannu da wasa mun ci gari mun ci gari RRS a la prod.